Wannan fassara ce da sharhi akan fim din nan mai suna Aquaman. Idan har wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin ganin irin kyawawan fina-finan da zamu dinga kawo muku a wannan channel. Sharshin Aquaman bidiyo na daya. A shekara ta 1985 cikin wani dare ana yin ruwa da iska a ƙasar Amurka. Wani ma'aikacin fitila mai suna Thomas ya hangi wani abu kan duwatsun da ke gefen gabar teku. Zuwansa ke da wuya ya tarar da wata mata ce a kwance da mashi a hannunta. Cikin sauri ya ɗauko ta zuwa gidan aikin wutar nasu, yayin da ya matsa cikin ta sai ta fara amayo da ruwa. Farkawar ta ke da wuya ta yi ta shaƙe masa wuya. A daidai wannan lokaci ƙarar TV da ke gidan ita ce ta ɗauke hankalinta, ta jefi wannan TV da mashin da yake hannunta, ta kuma faɗuwa sumammiya nan take. Thomas ya ci gaba da kula da wannan matar. Washe gari tana tashi ta fara cinye wa Thomas wani kifinsa da ke cikin wani gilashi, inda ya nuna mata hakan ba daidai bane, yayin da ya kawo mata kofin ruwan shayi. A nan ne ta fara gabatar masa da kanta da cewa ni ce Elana, sarauniyar Atlantis. A hankali Elana ta fara sabawa da Thomas. Kafin wani lokaci suka fara son junansu har ta kai su ga samun jariri wanda suke kira da suna Atom. Wata rana masoyan guda biyu suna zaune cikin kwanciyar hankali sai suka ji an fasa bangon ɗakin da suke ciki, sai ga wasu dakaru ɗauke da makamai sun yi yunkurin tafiya da sarauniya Elana zuwa gida inda za a ɗaura mata aure tare da wani sarki. Elana ta yarda ta hanyar ƙwarewa da nuna dabarun yaƙi, ta fatattaki waɗannan dakaru a yayin da mijin nata da ɗanta suke a ɓoye. Ganin cewa mutanen Atlantis sun san inda Elana take yanzu, domin ta ba wa mijin nata da ɗanta kariya, hakan ya sa ta yanke shawarar komawa Atlantis saboda kada su zo su cutar da Thomas da Atom. Kafin ta tafi ta yi wa Thomas alƙawarin dawowa da zarar komai ya daidaita. A nan ta bar Thomas da ɗan ƙaramin yaron cikin alhini da karayar zuciya. Bayan wasu 'yan shekaru, Atom sun tafi yawon shakatawa tare da abokan karatunsa, inda aka kai su ƙarƙashin ruwa gurin kifaye. A nan ne Atom ya fara magana da kifayen. Hakan ya ja hankalin wasu yara waɗanda suka yi yunƙurin su zalunce shi. Kwatsam sai ga wani babban kifi ya zo ya bugi gilashin tsaron da suke ciki, har sai da gilashin ya ɗan tsage. Faruwar wannan lamari ta firgita duk wani wanda yake cikin wannan gilashin tsaro, amma Atom ya daga hannunsa ya yi magana da wannan kifi. Zuwa wani lokaci idanuwansa suka canja kala, suna kyalkyali irin na zinare, sai halittun da ke cikin tekun suka ja baya. Ya yi magana da wannan babban kifi, sai wannan babban kifi ya juya. Haka yana nunin alamun baiwa da karfin iko da yake tare da Atom, wanda ake yi wa da lakabi Aquaman. Aquaman mutum ne mai matukar karfi. Wata rana wasu 'yan fashin teku sun yi awon gaba da wani jirgin ruwa na ƙasar Rasha a cikin tekun mai zurfi. Da akwai shugaban su Ken da kuma ɗansa David, wanda Ken ya sadaukar ga wannan nasara tasu ga David, ya bashi wata kyautar wuka wadda ta kasance ta ahalin su ce. Ba zato ba tsammani suka ji wani abu ya bugi jirgin da suke ciki. Faruwar hakan ya ba wa 'yan fashin mamaki. Ashe Atom ne ya ɗauko jirgin daga ƙarƙashin ruwan zuwa saman teku, sannan ya shiga cikin jirgin ya fara fatattakar 'yan fashin ɗaya bayan ɗaya. Sun yi ƙoƙarin su harbe shi, amma ina, makamansu ba su kai shi zafi ba. Daga nan ya je ɗakin da 'yan fashin suka ɓoye 'yan ƙasar Rashan, ya taimaka musu wajen tserewa. Ashe David ya yi kwanton ɓauna, wanda saboda wasu dalilai nasa dama ya tsana Aquaman. Suka fara fada, amma ina, Atom ya fi ƙarfin David. Yayin da Atom ya kusa kashe David, lokaci ɗaya Ken ya kawo masa ɗauki, ya harbi Atom da wata bindigar bom wanda ya tura shi zuwa bango. Ken ya yi matuƙar mamaki ganin yadda bom ɗin bai wa Atom komai ba. Atom yana tashi ya kama wani ƙarfe a jikin jirgin ya ɓallo shi, ya jefi Ken da shi, ya soke shi a kafaɗa. Bayan Atom ya cire Ken karfen da ya soke shi, ya kama hanyarsa ta fita, sai Ken ya sake ɗaukar bindiga ya harba wa Atom. Yayin da Atom ya goce, sai wannan harbi ya daki wani bututun ruwa da yake cikin jirgin. Hakan ya jawo ɓallewar ruwa, inda wani ɓangaren jirgin ya faɗo wa Ken, wato mahaifin David. Kafin ka ce mai, ruwa ya fara yawaita a cikin jirgin, yayin da David ya roƙi Atom da ya taimaka masa domin su ceci ran mahaifin nasa, amma Atom ya ki, ya nuni da cewa mutuwa ce ta cancance shi. Atom ya fita daga cikin jirgin ruwan kuma ya taimaka wa 'yan Rashan domin su tsira da rayuwarsu. Bayan Ken ya umarci David da ya bar cikin jirgin ruwan, David ya yi wa mahaifin nasa bankwana kuma ya yi masa alƙawarin cewa zai rama. Cikin bakin ciki, David ya keto ruwa ya baro mahaifin nasa a cikin jirgin, yayin da Ken ya cire kunamar bam ta tashi jirgin gabaki ɗaya. Bayan Atom ya koma gida, ya samu mahaifinsa Thomas, wanda kodayaushe ya kasance a bakin teku. Kowace fitowar rana yana jiran dawowar sarauniya Elana. Suka rungume juna cikin farin ciki da murna. Daga nan suka tafi wani gidan shan barasa wanda yake a cikin garin domin shaye-shaye. Wani labari da aka watsa ya nuna cewa 'yan fashin da aka kashe su ne ke da alhakin satar wani samfurin jirgi na ruwa na sojoji. An bayyana wani mutum mai suna Aquaman a matsayin babban jarumin da ya ceto al'ummar da ke cikin jirgin.
Jin haka ya sa Thomas, wato mahaifin Arthur, farin ciki domin yana son ɗan nasa ya yi amfani da baiwar tasa don ya haɗa kan al'umma da kuma halittun da ke cikin ruwa. Amma Arthur baya ƙaunar duniyar Atlantis domin ya yi imanin cewa su ne suka yi sanadiyar ɓatan mahaifiyarsa, wato sarauniya Elana, saboda ta yi soyayya da ɗan adam. Suna zaune cikin wannan mashaya sai ga ƙartun mazaje da yawa sun tunkaro inda Arthur yake, har ya yi shirin faɗa, ashe hoto suke son ɗauka tare da Arthur, wato Aquaman. A can Atlantis kuma, Sarki Omerios, wato sabon jagoran Atlantis dan uwa ga Arthur, ya gana da Sarki Nereus daga wata masarautar da ke cikin tekun akan yana so su haɗa kansu masarautun nasu saboda su afka wa duniyar mutane, sakamakon suna gurɓata musu tekunan su ta hanyar zub da shara. Nereus ya yarda kuma ya tambaye shi game da jita-jitar da yake ji akan dan gidan sarauniya Elana da yake cikin duniyar mutane. Daga nan ya gane Omerios yana yin hakan ne don haɗa kan masarautun Atlantis din a yunkurinsa na mamaye su don ya zama babban shugaba. Kwatsam sai aka harba musu wani makami wanda ya raunata musu sojoji da dama. Cikin gaggawa Omerios ya taimaka wa Nereus saboda wani dutse ya danne shi. Daga nan cikin sauri Omerios ya bi wannan jirgi ya fatattaka shi har sai da ya kakkarya masa farfela. Omerios ya ce yaƙi tsakanin mu yanzu ya fara tunda su suka takale mu. Daga nan ya umarci Nereus da ya fara shirin mayar musu martani. A lokacin da Gimbiya Mira ya ga Nereus ta kai wa Arthur ziyara, ta bayyana masa boyayyen shirin Omerios na kai hari akan duniyar mutane. In haka nake sanar da kai da ka nemi hakkinka don neman karagar mulkin Atlantis a matsayinka na babban ɗa ga Gimbiyar Atalanta, wato Elana. Amma ina, Arthur ya ki amincewa da wannan tayi nata. Daga nan Arthur ce idan koyo yunkurin cutarwa ga duniyar mutane, to zan yi masa irin abin da Atlantis suka yi wa mahaifiyata, wato Elana, ba tare da na tausaya masa ba. A can kuma Dabi yana hutawa akan jirginsa a wani yankin ruwan da ke tekun, sai ga wasu dakarun sojoji sun tunkaro shi. Ashe Omerios ne ya turo su. Omerios ya umarci David da ya yi wa Arthur kwanton bauna don ya kashe shi, yayin da yake sanar da shi cewa Nereus ya amsa wajen kaiwa harinsa zuwa duniyar mutane. Daga nan David ya yi kokarin ya nuna masa irin hatsarin da Aquaman yake da shi, sai Nereus ya biya shi wasu kuɗaɗe, yayin da dakarun suka juya baya suka tafiyar su. A can kuma Asa yana kan hanya zuwa kaiwa mahaifinsa gida, sai ya hangi wata babbar iskar tsunami ta nufo garin, sai ya yi kokarin gudu da motar don kan ruwan ya same su, amma ina ruwan ya ci musu, sai suka ci sa'a Mira ta bayyana don ta taimake su. A wannan lokaci mahaifin na Ata ya shaki ruwa da yawa baya iya yin numfashi. Mira ta yi amfani da baiwarta wajen zuke ruwan don ta ceto rayuwarsa. Jim kaɗan gidan TV suka fitar da labari cewa bayan da aka samu wata ambaliyar ruwan da ta mamaye garuruwan da ke gabar teku hatta kai ga kashe-kashen jama'a, wani likita mai suna Shin ya sanar da cewa sakamakon jiragen yaki da shara da ake zubarwa a cikin tekunan su ne suka haddasa wannan lamari. Daga nan Mira da Arthur suka yanke shawararsu ta zuwa su haɗu da wani mutum mai suna Volko. Volko wani babban laftanan ne na soja a duniyar Atlantis wanda Elana ta aiko domin ya taimaka wajen koyawa Arthur yadda zai iya yin amfani da baiwar tasa tun yana karamin yaro. Arthur ya tuna manyan darussan da ya koya a wajen Volko, sannan ya yi masa alƙawarin haɗa shi da mahaifiyarsa. Daga nan Mira da Arthur suka tafi zuwa Atlantis. Za mu ga yadda ta kasance a ci gaban bidiyon na kashi na 2.